Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda yake faruwa ne? Wa alaikum Gaba salam. ɗaya kwana biyu na zo da kai a kasuwa tunani, a ƙofar gida tunani. Me yake faruwa ne Alhaji? Gashi ka yi baki ka lalace. Ba dole in lalace ba. Tunani ne imin yawa tari guda jingim a cikin zuciyata. Allah Alhaji. Haba, Duk irin wannan kai ko na yi mafarki ne. Da na yi mafarkin na mutu. Sai gashi Alhaji. ne mafarkin mala'iku sun kama ni. Jibgata suke. Na rasa inda kai ko da na farka na kasa tahi. Sai tahi na aka ɗauke ni. Ka san me isa? Wai me ya faru ne Alhaji? Me yasa? Baka san ni hamshakin ɗan kasuwa ba? Na san kai hanshakin ɗan kasuwa ne a ƙasar nan. Sai suka tawo suka ko kuke siyan kaya kuke takura ma al'umma ko? Na san Na hatsi na komai da ka sani muna ɓoyewa a cikin su to. na sani. Wannan hi ija mana na ci uban doka ina gaya maka. Haba. Wai dama haka 'yan kasuwa za su sha in suka mutu? To ai ma kai ka gode Allah. Kai ma Allah godiya. Allah ya nuna maka abin tun kafin ka kai. Kai, Allah kuwa ka gode Allah ya kamata Alhaji dai a daure a gyara halayya. amma fa na ci uban doka fa. Allah Alhaji. Haba. Gaskiya duk inda ɗan kasuwa zai mutu ya ci uban duka irin wannan. Ai kai Alhaji mu aka fa Allah yana son ka ne fa. Kai, Inda ba ya son ka da zai bari ne sai ko ka tafi can. wasu bahanan Duka ina ga maka wanda kawai shikenan daga nan shikenan. Kai, wato ka san me? A'a Alhaji. Mafi yawan mugaye irin mu 'yan kasuwa, mugaye. Sai mu sai abinci sai mu ɓoye. Na sani. Wai muna jiran tsada. Ba ma Mu siyar matsala. ma al'umma. Ba ma nan tsiyan ku yake ba Alhaji. Tsiyan kuma idan ya hau sama za ku ga mai hau amma kuma in ya sauko ƙasa ba za ku biya ni ba. Kuma fa haka ne fa. Wallahi tallahi Alhaji. Idan kaya ya hau, Eh shi muka iya gaya ma kwastoma. Idan ya sauka, ba za ku ce komai ba. ba ma faɗa wa kwastoma kaya ya sauka. Kai la ilaha illallah. Amma ba mu 'yan kasuwan nan fa akwai masu baƙin hali irin mu fa da yawa. Akwai Alhaji. Kai, to alƙur'an Allah idan mutum ya mutu a wannan hali iya cutar da al'umma a fagen kasuwanci, Shikenan. to alƙur'an zai ci uwatar. To Alhaji kai dai Allah ya nuna maka aya sai ka gyara. Hai, Duk wanda ya shafe ka aboki ko dan uwa da yana kasuwanci ka ba shi shawara. to fa gaba ɗaya kaga dai masaran nan muka sai ta 60,000 50,000 za mu samu riba. Haka yake gashin kafa. Amma saboda son zuciya mun kan 80,000 da wani La abu. ilaha illallah. Son zuciya ce irin tamu. Daure a Kaga fulawa? Ita ma muka sai ita 60,000 ko da 5 za mu samu wani abu. amma duk da haka Amma tsabar son zuciya ce irin tamu muke ta ƙara mata kuɗi. Kai ka san wani abu? Alhaji. Sai mu kwahe taliya ta sai mu kenshe su. Mu ɓoye sa su to. A zaga gaba ɗaya kasuwa ba taliya mu muka ɓoye. Yana za a tare. Yana nan mun tara so muke tsada. Mu fito da hi. Muna sai da hi mu ninka kuɗi. To Alhaji Abdullahi in yi wani tambaya mana. Wai ku me za ku yi da kuɗi ne? Ba mu zama 'ya'yanmu ne su sha wahala da jikoki. Amma ai sa yi baɗala ai. To, haka ne amma mu ba mu son su wuya ne, shi yasa. Amma dai yana da kyau Alhaji ku gyara. To Ai ai dai Allah na kenan. maka aya. Wannan soyayya da Allah yake maka ne to. Ya nuna maka. Gaskiya tun da na tsinci kaina an farki mala'iku suna jibgata. To na gyara. In kaya izo akan farahi zan ɗora ɗan wanda zan samu na to. Idan ya tahi zan faɗa wa al'umma ya tahi. Idan ya sauka ma. Idan ya sauka Ka fito ka zan ce. faɗa wa al'umma ya sauka. Don haka duk ɗan kasuwan da yake gallaza wa al'umma. To dai idan Allah ya kama shi to zai ci uwatar. Wannan magana kake. Ina gaya maka Wannan barbahin shi magana ba za a kake. gani Wannan ba. magana kake. Wala yawancin mu 'yan kasuwa san Amma an baka zuciya manta ce. ba kwanaki na ga maka ai. Ka ji tsoron Allah Alhaji. Muna ji. A dan kaɗan dai. To ai san zuciyar ne ta ja mana. Allah ya gyara mana Alhaji. Amma Allah da za mu gyara. Allah ya gyara mana. Wannan mafarki da na yi mala'iku suna jibgata. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Wannan mafarki da na yi ina fatan mugun ɗan kasuwa iri na shi ma ya taɓa mafarki irin yadda na yi. Shi ma ya gani kafin ya mutu
Dan ya saka ji in mutu zai ci uban shi. ai ka gane Wallahi zai ci uwatan. duk da alhaji kuna zalunci amma kai kana dan kamanta alhaji To ai kenan. shi yasa ma Allah ya nuna maka wannan abu To ai kenan Allah za mu dace. wani ba bai wannan Ni na tuba ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara ba. Eh. To ai kenan. Na yi gaje. Zan aiko maka da buhun shinkafa ya ci da iyali. Yawa. Eh. A huta lafiya. Amin. Kai rayuwa.